Shahararren mawaƙin Hausa Nura M Inuwa ya tabbatar da ɗaukar nauyin karatun marayu da yaran da iyayensu ba su da ƙarfi guda 150 da ke makarantar firamare ta Masaka wadda ita ya kammala a shekarar 2004 da ke unguwar Gwammaja a ƙaramar hukumar Dala. M Inuwa ya furta hakan ne a yau yayin bikin buɗe wasu ayyuka da ya gudanar a makarantar wadda suka haɗar da gina ɗakin masu gadi, sabunta ƙofar shiga ta zamani da kuma gyaran ajujuwa. Nura M Inuwa ya ce a shirye yake da yi duk mai yiwuwa wajen taimakawa ƙananan yara domin samun kaiwa ga mataki na gaba. Abin da ya ja hankali na shine duk lokacin da ka samu dama ka yi kokari al'umma su amfani wannan damar, ba wai kawai ka yi kauce ba. A wannan makaranta da na gama kuma na bawa yara gudunmawa domin su ma rayuwarsu ta inganta, don babu abin da yake inganta rayuwa sama da ilimi. Shi yasa na kalli bangaren ilimin na zo na babba da gudunmawa ta a bangarori daban-daban. To kamar wani ayyuka ka gudanar a wannan karo da aka tabbatar da su? To kamar gyare-gyaren ajujuwa da kuma bada ababen zama, ginin gurin mai gadi, gyaran masallaci, bohol, canja musu gate da banɗakunansu a bangarori daban-daban. Farko dai ɗan bane wannan aka fara, wanda kuma za mu zauna mu ga me ya kamata mu yi wa su yaran waɗanda musamman ba su da ƙarfin da za su iya iyayensu za su iya ba su goyon bayan su yi karatun. Sannan za mu zauna mu wara mu ga kamar adadin mutum nawa za mu ba wa wannan damar mu ɗauki nauyin karatunsu. Wani kira za ka ga abokanan sana'arka waɗanda suka fi mai da hankali wajen wasu yin abubuwan da ba ɓangaren ilimi ba? To kiran da zan yi abu dai shi na alkhairi, ko me aka yi daidai ne, amma dai bangaren ilimi babu abin da ya fi shi, don a nan rayuwa take, a nan kuma ingantacciyar gobe take. A nasa jawabin shugaban kungiyar iyayen ɗalibai na makarantar Alhaji Halliru Shitu kiraye ga sauran tsofaffin ɗaliban makarantar ta Masaka da su yi koyi da abin da Nura M Inuwa ya yi a makarantar. Malam Nura abin da ya yi kusan bamu taɓa samun irin wannan ba mu a zaman mu na PTA. Akwai ta kawo gudunmawa babu shakka, amma shi ya yi abin bi da bi. Kujeru, masallaci, ajujuwa, banɗaki, kayan aiki, duk kun gani. To gaskiya nasa abin tarihi ne, kuma abin sawa ne a cikin mu abubuwa da muke da su na cikin kundin takaddunmu na aiki. To a cikin bayaninsa ya yi alƙawarin ɗaukar nauyin marayu, da za a yi wajen zaƙulo waɗannan marayu? Kowane malami na ajujuwa mun bi irin yaran da muka san cewa suna da rauni har wajen iyayensu, kuma an bi har wajen mai unguwa an tabbatar cewa wannan yaran wanda suke in ba iyayen ne. A takaice da ran da muka yi muna da wajen guda 150. A yayin taron mutane da dama ne suka ba da gudunmawa domin ci gaban makarantar, ciki kuwa har da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano Farfesa Garba Ibrahim Sheka.